Kaɗan wani abu ka taɓa. Sanda zuwa. Ai muku ne. Kai sanda dawowa. Sanda dawowa. Samun ruwan wanke hannu. Eh? Samun ruwan wanke hannu. To sai dai ka ci haka. Wanda ya samu kenan. Sai dai ka ci haka. Wannan sabon salon iya shege ne. Aha, ai sabon canjin sabon shekara ne. Sabon abincin sabon shekara ne na magidanci wanda ya tafiya in ya dawo. Sai a bashi. Idan kin ganna amma kin za a yin watan dashi ne zaki tare da ruwa. Ai ko ba ka ki ruwa ba. Tunda kai kace dan manejin dukiya a dinga tafasa ruwa ana sha ci an ji zai warware. Kai ma sai ka dauka ka sha. Don wa nake ji billahi. Sabon salo. Abinci za ka ci ko? Ƙwarai da gaske ko abinci ganin idan ka za ka ci abinci. Bari wanke hannuna da wannan. Duniya sabuwa. Alhamdulillah. Me? Mena. Abinci. To samu a gaba namun. A gabanka? Tatsuniya kake ko mafarki? Ai wannan abinci kaga ɗaya, biyu, uku, hudu wannan wainar. Ƙwaya hudu ba zan hana ciki na ɗauka in baka ba.